Assalamu alaikum jama'a. Insha Allah za mu saki tallan fim ɗin zafin nema su. Insha Allah ranar 1 ga watan Satumba za mu sakar muku wannan gawurtacce, kasaitacce, ingantacce, rantsatse shirin nan naku mai dogon zango na gidan sarauta season 6 insha Allah ranar 1 ga watan Ina ga faka za mu fara da Sadiq Sani Sadiq. Ne maza mu fara da shi domin shi ne yake sanarwa da cewa zai saki sabon fim ɗin nan mai suna zafin nema a YouTube ɗinsa mai suna Sadiq Sani Sadiq. Alabashi idan muka gama da shi za ku ji shi ma Abubakar Bashir mai shadda zai saki wannan fim ɗin nan mai suna gidan sarauta. Amma kafin nan ku fara jin sanarwar Sadiq Sani Sadiq. Me Sadiq Sani Sadiq ɗin yake cewa a halin yanzu. Assalamu alaikum jama'a. Insha Allah za mu saki tallan fim ɗin zafin nema season 5 ranar Laraba da misalin karfe 8 na dare insha Allah akan YouTube channel ɗina mai suna Sadiq Sani Sadiq. Sannan kuma ina mai sanar da ku cewa za mu dawo mu ci gaba da haska fim ɗin zafin nema daga ranar 26 ga watan August nan da muke ciki in Allah yarda akan YouTube channel ina mai suna Sadiq Sani Sadiq da misalin karfe 8 na dare sai kuma karfe 10 a gidan TV na Saira Movies. Zafin nema a zafafa wajen nema. Bayan sanarwar Sadiq Sani Sadiq, to shi ma fa Abubakar Bashir mai shaddan alkairi shi ma ya zo da tallan nasa fim ɗin mai suna gidan sarauta wanda za a fara saka shi a sabon wata mai kamawa. Bashir mai shadda din yake karawa da cewa wannan fim din fa an canja masa salo kuma zai kayatar da ku al'umma, don haka ku yi maza ku neme shi da zarar ya fara fitowa a sabon wata mai kamawa. To mu ma za mu yi dako domin mu kalli wannan fim din. To wannan kenan mu aje batun Abubakar Bashir mai shadda a gefe. Idan kun gama kallon wannan sanarwa ta Abubakar Bashir mai shadda, to ita ma first lady ta sarkin wakar kasar Hausa wato Aisha Humaira Dauda Kahutu rarararara tana baza capacity a halin yanzu. Idan kun gama kallon bidiyon Abubakar Bashir mai shadda, to ita ma za ku gana ta bidiyon ku ji wacce irin waina ake soyawa a masana'antar ta Kano. Me Bashir mai shaddan yake cewa insha Allah ranar 1 ga watan Satumba za mu sakar muku wannan gawurtacce, kasaitacce, ingantacce, rantsatse shirin nan naku mai dogon zango na gidan sarauta season 6 insha Allah ranar 1 ga watan Satumba zai da muku ranar Talata da misalin karfe 9 akan YouTube channel ina mai suna mai shadda Global Resources, sai kuma gidan TV na Algaita da misalin karfe 10 na dare. Kar ku manta wannan shiri na gidan sarauta episode 12 ne kacal, kuma Allah ya da episode a sati 12 za mu kammala suka muku shi gaba ki daya masu kallo. A wannan shiri na gidan sarauta shine na karshe ko baka baka buga jawwa. Wannan shine ci gaban shiri a gidan sarauta, duk wani abu da kuka ana a gidan sarauta shine yake. Kun ga ka buga je ka koma bakin aiki. Jira mu wannan shirin ta ba kuna ji jama'a, wannan shiri na gidan sarauta ku dai kawai ku jira ranar 1 ga watan September insha Allah akwai kallo a cikin sa. Sannan kuma masu tambaye yaushe za mu saka musu trailer ranar 18 ga watan nan da muke cikin August insha Allah da misalin karfe 9 na dare, wanda ya daidai da sauran sati biyu a fara saka wannan film din na gidan sarauta. Za mu saka muku trailer insha Allah. Kar ku manta naku dan uwanku masoyinku gwaninku Abubakar Bashir yawwa'i yi mun kwatin. a daidai lokacin da kuka gama ganin sanarwar Abubakar Bashir mai shadda, to ita ma Aisha Umaira fa tana bazana ta capacity da fata zo wani wuri da take ba da umarni da jigajigan yaranta, har ma take gode musu bisa abubuwa da suke mata na alkairi kuma ba za ta manta da su ba. Aisha Umaira ta kara jaddada cewa har yanzu suna kungiyar nan ta Triple R Cardio. To idan kun gama ganin wannan sako, to ba akwai bidiyon da Musa mai sana'a ya tsallake rijiya da baya, amma mu fara da Aisha Umaira take faruwa a daidai wannan lokaci. Lokuta ba mata, zawata tabbata, sun hada karbata, sun yi layar mata, dukansu sun kunyata, dan dole an bar mata, hanke yana bin mata, ito su dai karata nan tawa yana da kwarin shiri, masu haushin zuwan nan tawa suna da sauran shiri, jami'ai dai kashar nan tawa nan gani nan bari. Idan ba ku manta ba, a shekaran jiya mun kawo muku cewa
Musa mai sana'a ya tsallake rijiya da baya a jihar Katsina a daidai lokacin da ake zargin cewa ya je tallata Bola Ahmed Tinubu wato shugaban ƙasar Najeriya. Sai dai a halin yanzu gaskiya ta fito fili inda ta bayyana cewa Musa mai sana'a ba tallan Tinubu ya je ba, a'a ya je isar da sakon Malam Nuhu Ribado ne akan sha'anin tsaro. Har ma Musa mai sana'a yake kiran al'umma da ba jami'an tsaro haɗin kai a bayyana duk inda aka ga wata matsala ta faru da marmaza. Har ma Musa mai sana'a yake bayyana cewa to shi ba wanda ma ya kai masa hari, kawai jita ce ta mutane. To amma sai dai da zahiri mu muke amfani, domin ko a wannan channel ai mun kawo muku bidiyon yadda ya tsallake rijiya da baya, har ma ya tsallake rijiya da baya a cikin wannan channel. Sai dai shi a gefe guda ya karyata wannan raɗe-raɗin inda yake cewa ya je isar da saƙon Malam Nuhu Ribado ne a jihar Katsina. To yanzu za mu saka muku bidiyon ku ga abin da yake sanarwa shi Musa mai sana'a ɗin, ba Musa mai sana'a kawai. Akwai wani dan sabon yanayi sai na yayata Ribado dai. Salamu alaikum mutanen jihar Katsina. Ga sakon NSA Malam Nuhu Ribado, National Security Advisor wanda yake ba shugaban kasa shawara ta fannin abin da ya shafi harkar tsaro, ya ce a shaida wa al'umma maganar tsaro ba magana ce ta siyasa ba, magana ce ta kowa da kowa, taka ce tawa ce ta kowa da kowa. Muna da matsalar tsaro a wannan yanki namu, informa kuma su ne matsalar mu. Watakan abin da ake kira da informa, wanda hukuma tana yin iya nata kokarin, su kuma suna warware aikin hukuma, kuma informan nan muna tare da su. Don haka kada a ja baki a shiru, dukkanin wani wanda ya tabbatar da ya ga abin da zai zama wa al'umma barazana kar ya ja baki ya shiru. Idan muka ba hukuma haɗin kai to za mu kawo ƙarshen al'amarin harkar tsaro. Allah ka ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya da yalwar arziki. Wannan sako ne daga Malam Nuhu Ribado, ya ce mu zo mu gaya wa al'ummar jihar Katsina su saka idanunsu akan abin da ya shafi harkar tsaro. Domin samun shirye-shiryen mako da yaushe, don na mana subscribing, don na alamar ƙararrawa, ku yi like, ku yi comment, ku yi sharing domin kasancewa da mu.